sannan kuma ƙarya takan shiga ma akan musamman lokaci idan mutum bai koya ɗansa time management ba tanzimul waqti ba to komai sai ya maka ƙarya ina aka makara ya ƙarya me yasa baka zo ba ya ƙarya saboda in ka samu yaro mahimmancin lokaci kuma daga iyaye ake koyon sanin mahimmancin lokaci kuma daga sallah ne tunda sallan nan 5 tana da lokaci idan mutum ya iya tsaye da salloli 5 akan lokaci to zai koyi tanzimul waqt tanzimul waqt kuma shine zai sa ka wazza a lokacinka ka san lokacin yin kaza da lokacin yin kaza da lokacin bacci da lokacin tashi da lokacin zuwa kasuwa da lokacin makaranta da lokacin nazari da lokacin kaza to ka gani wannan zai taimaka ya wa yara wajen abin da ya shafi ƙarya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.